Shin kun san ya ake ciki ko a batun gwamnatin sojoji da suka karɓe mulkin dimokuraɗiyya a Nijar? Jiragen yakin ƙasashen Mali da Burkina Faso sun isa Nijar. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun tura da jiragen yaƙi ƙasar Nijar domin tarewa Nijar ɗin faɗa cikin shirin kota kwana sakamakon yunkurin ƙasashen ECOWAS da suke na amfani da ƙarfin soja a ƙasar don dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Ƙasashen sun ayyana goyon bayansu ga gwamnatin mulkin soji ta Nijar, wacce ta kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. A Juma'ar da ta gabata ne dai jiragen yakin suka sauka a filin jirgin sama na Niamey da ke Nijar, kamar yadda kafar watsa labarai ta ƙasar ta TRN ta wallafa a cikin wani faifan bidiyo. Nijar dai ta afka cikin rikicin siyasa ne tun bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar mai makotaka da Najeriya. A tarihin Nijar dai ba a taɓa yakin ƙabilanci ba, saboda gaba ɗaya ƙabilun ƙasar kansu a haɗe yake. Za ka samu Bahaushe ya auri Bazabarma, haka Bazabarme ya auri Bahausa, haka za ka tadda Buzu ya auri Bafulatani, Bahaushe ya auri Buzuwa, Bazabarme ya auri Bafulatana, Badube ya auri Kanuri, Kanuri ta auri Bahaushe, Bazabarme ya auri Balarabiya, Balarabe ya auri Bazabarma, Bafulatana ta auri Kanuri. Haka dai abin yake. Bugu da ƙari akwai wani wasannin tabbastaka tsakanin ƙabilun Nijar, wani na tsokanar wani, wance na tsokanar wance. Ƙabilun Nijar suna zaune lafiya da junansu, sun riga sun cuɗanya da juna. Bugu da ƙari ga addinin Musulunci da ya haɗa mu, saboda Nijar kaso 99 musulmi ne, shi ma kaso ɗayan baƙin haure ne, ba asalin 'yan ƙasa ba ne. Da a ce Macron na Faransa ya san hakan da bai wahalar da kansa ba wajen ƙoƙarin rura wutar ƙabilanci, bai sani ba ya makaro ƙwarai da gaske.